Sanu baba, jikin ya yi dameji sosai. Insha Allah. Ana mishi allura zai warware. To likita ya kuma daga ka zo hannu haka ba wani alluran da aka ce kana mai. Ai ba haka muka yi da ku ba. Ke ya muka yi da ke? Ba na ce ka zo da kayan aiki ga baki ɗaya, ka zo da alluran zaka amai za a ba ku kuɗin har da na da ga baki ɗaya. Ni ba haka nake aiki ba. Saboda wancan karan ma na samu matsala da ku bayan da za a yi abin nan. Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, nawa ne kuɗinka? Wancan karan akwai 29,000. A'a, ka manta 28,000 ne. Ok, to shikenan. Yanzu dai ya wuce, yanzu nawa ne kuma na yanzu? Sai wannan naira 8,000. 8,000 ko? So in ka haɗa nawa zai baka kenan? Ya zama 36,000 kenan. Ok, to ba da mu yanzu ba akan number sai in sama. Akan number yanzu kuwa insha Allah. San zuciya babu kai ba nutsuwa, madan fari bai ga garin zama ba. Za ka ji Allah da yanzu. Ok. Haya madan fari bai ga Allah sun shigo. To don Allah sun shigo. Insha Allah yanzu zai mike. Zan je kawo kayan. Insha Allah. Baba ya ji jiki gaskiya. Haka yake fama in ciwon ya tashi haka za ka gan shi kamar ba zai tashi.